Hello viewers, as you all know me, I'm Sayyada Sadiya Haruna. Ina makowa fatan alkhairi kuma ina fatan kowa yana lafiya. Mata ina so ku gane wani abu. Babu namijin da baya so ya ji nonuwan matan shi manya kuma babu macen da ba za ta so ta ga nonon ta irin bulbul ya cika ba, kowa yana so. So many people suna tambaya na, Sadiya kina sayar da maganin nono? Ni ko nake sayar da maganin nonuwa. So ni kaina mai muku magana saboda I try so many maganin nonuwa, irin su garin hulba, waye ko hulba ne ko me, kun san Hausa na, sai a hankali. Na trying so many things, bai mun aiki ba. So I decided to try this, ordinary this. Hey, imagine what this did to me. Ya mun aikin da baka tsammani ko ba kya tsammani. Maza kuna iya ku siya ma matayenku saboda ku ji daɗin taɓa nonuwansu. Kar ku je kuna taɓa nan budurwaye a waje. Matan aure kuma kuna iya ku siya. Budurwaye masu kananan nonuwa irina kuma kuna iya ku siya saboda nonuwanku ya cika. Guda 60 ne a ciki. Sannan za ki dinga sha biyu kowane rana. Idan da safe ne guda 2 kowane rana. Idan da yamma ne guda 2 kowane rana har na wata ɗaya. Bana so in yi rantsuwa idan ina business saboda rantsuwa ba kyau. Ni ma ina advising din mutane su daina rantsuwa. I don't want to swear. But idan kin sha wani abu idan bai miki aiki ba, hey, come to me. I will refund your money to you. Yes, I mean it. Zan mayar miki da kuɗin ki idan har bai miki aiki ba, ni ne miki alkawari kuma ba sada. You can follow me on my business page at Queen Sadi Skincare. Sannan if you want to place your order, you can also chat me on WhatsApp with this number. Let me call it 08102985465 domin ku siya maganin nonuwanku da maganin gyaran jiki. As you can see, wannan yana aiki sosai. Babu ruwanki, kawai zaki ga abubuwan yana ciccika yana tashiwa. I promise you zai miki aiki. Sannan wannan this is kusan me yake ba mamaki da mata ne? Wai sai na gama talla, wai sai su biyo ni ta WhatsApp ina suna, Sadiya tura min product sunan products ɗin da kika yi talla ina so in siya. Are you kidding me? Nin da nayi tallan bana son kuɗi ne? Imagine. Abeg, come and patronize me. Don't go and buy it for anywhere. Come and buy it from me. Kuma idan zaka siya a guri na, you are going to buy the original. Maybe you can. I'm not saying you will buy the fake. Maybe you end up buying the fake. But idan a guri na ne, I promise you I'm giving you the original one. So this is our shower bath. Na sa mutum fari idan kina so ki yi fari. This is our shower bath. Haɗa shi muke yi. Shi ma babu tsada, is very affordable. Da talaka da mai kuɗi, he can afford it. Ina face cream ina ne. Oh my god. Okay, this is the set of our face cream da na ce zan yi bonanza. Da sabulun shi da face cream ɗin duka zan bar muku shi kawai a 6,000, but 11,000 nake siyarwa. But face cream ɗin guda 3 ne da sabulu ɗaya. Then this is our body cream. Shi ma na sa haske ne. Duk ni abubuwa na duk na sa fari ne. Kowa dai ya san snorkus ni ma ina da shi duk da cewa bai gama tafiya ba. So you can order this idan kana da snorkus ko idan kina shafin mai. Idan kina shafin mai hannunki da kafanki baya ɗauka mai. Ni ma I have a very sensitive skin ake cewa ko? Turancin nan barin aje shi a gefe. Let me just speak my Hausa. Ina da irin skin ɗina yana da tauri. Ko? Haka zan ce. Skin ɗina baya ɗaukan mai da sauri. Yes. Skin ɗina baya ɗauka mai da sauri. So I have to use this. Me too. I'm using this. Saboda wani sai zaka ga ina shafin mai but hannuna yayi baki. Kafana yayi baki. Kuma na san majority of you people are facing this problem of snorkus as far as you are rubbing bleaching cream. So you can order for this. So please don't forget to follow my business page at Queen Sadi Skincare. And if you want to place your order, you can chat me on this number 081029865. Oh, sorry, I'm confused. 081 Rubuta 08102985465. That's my WhatsApp number. Only WhatsApp. Idan ka kira ba zai shiga ba. Thank you so much and do have a lovely day. Bye.